wace matsala kuma nake ganin na san bayyana a fuskar ki yanzu? Me ka gani? Ko kuma me nake gani ba? Kin kira ni domin na zo ki bani labari mai daɗi dangane da auren mu, amma kuma na zo sai na ga sabanin haka a cikin fuskar ki. So nake mu je asibiti mai gwajin jinin mu don mu san irin yaran da za mu haifa. Gwaji? Ban gane gwaji ba. Ya kamata mu je mu san genotype din. Ke da kike da ciwo ban kyamace ki ba, sai ni da nake lafiya ta garas an kyaje gwajin. Wa alaikum assalam. Dan Allah, zancen rana daban, na safa daban, na dare daban, na yamma daban. Kin ga wuce kin ji? Wannan wace irin danyar magana ce? Sannu ba ni hula. Ata. Sai ki koya mun ke kasashiya. Maryam, me ya faru kuma kike kuka? Ya kuka yi da shi tukunna? Mami, Anas ya ki yadda mu je asibiti mu yi gwaji kamar yadda sauran samari na suka ki amincewa. To ko dai baki mishi magana ta azanci bane yadda zai fahimce ki. Mami, ba ni na zaɓi in zauna haka ban yi aure ba, kuma ba ni na zaɓi na ɗora kaina ciwon sikila ba, amma abba ya ki fahimta ta. Ni dai kin ga karki daga min hankali, Maryam, zaki sani ni ma kukan nan, wallahi ba na son kukan nan naki. Allah ka kamun sauki, Allah ka ɗauki raina in huta. Ciwon ta ne ya tashi, ciwo mai cin kuɗi kawai. Ta zuba kuɗi sai ka ce gona a gona. Da Allah da ta abba, me yasa ba ka tsoron Allah ne kai? Da wanne za ta ji? Rawa ta Allah ya dora mata ko zagin Allah ta ya dora mata? Ka ji tsoron saduwarka da Allah wallahi. Da me za ta ji? Da ciwon koko da jarrabarka? Oyo, Allah ka rangonta min. Bisa wannan tsawatarwar ta mahaifina, na yanke hukuncin kawai zan ɓoye wa Alhaji Bala akan ni sikila ce mu yi aure. Maryam, yankewa kanki wannan hukunci kuskure ne ga rayuwarki. Ke kika san ciwon da kike ji da wanda zaki ji idan kika auri wanda bai san laluranki ba. Uwa uba ma in kika haifi yaran da suke da irin wannan azaba, ina faɗa miki. Ba ni da zaɓi, Aisha. Wato Maryam, matata ta iya bakin ƙoƙarinta wajen bawa ‘ya'yana tarbiyya, kuma ina yaba mata ga irin wannan ƙoƙari da ta yi. Kuma ina fata kema daga lokacin da aka ce Allah ya sa kin zama matata, za ki koyi irin wannan hali nata domin
ki kula da 'ya'yana ki kuma ba su tarbiyya. Idan Allah ya baki naki ki hada su gaba ki da 'ya'yanki ne ki ba su tarbiyya. Insha Allah. Zan so in san matakin karatunki domin in san irin aikin da zan nema miki in kin zo gidana. Degree Biochemistry. Kike da shi akan biochemistry. That's very good. Assalamu alaikum. Mun sami ku lafiya. Assalamu alaikum. Barka da. To shi kenan. Dama abin da ake nema a aure sadaki. To sadaki ya tabbata gashi lakada. Ba ajalan ba. An kawo. Don haka sai mu ɗaura aure mu gabaki ɗaya mun gama tama har magana. وانا زامي سنة الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مريم gashi ke Maryam gashi kudin sadakin ki ne an daura aure. Aure kuma? Wane irin an daura aure yanzu kuma? Gaggawar me kake yi? Kin san dalilin gaggawar? Saboda shi ma wannan ba za ku yi min tafalilin ɗaya ba ya je ya kubuce shi ma ya nasa waje a rasa ta zo ta kuma meke min kafa a cikin gida. Ba zai yi. Gaskiya ban so aka daura auren nan ba tsakani da Allah. Dan yanzu yarinyar nan take gaya min cewa bai san ma tana da sikila ba wallahi. Shikenan ta kwana gidan sauki. Tunda bai sani ba kada a yadda ya sani. Aisha komai ma ya faru. Na kwana guda a matsayin matan aure, amma tun daga jiya na fara karɓar sakamako. Baki ga yadda mutumin nan ya sarrafa ni ba. Yanzu a ce ni mai sikila ni za a yi wa haka? Kuma yana tunanin in tashi da sassafe in shirya yaran shi su tafi makaranta? Aisha ta ina zan zauna lafiya? Za mu yi magana anjima.
Maryam, wai a ce har yanzu baki gama abincin nan ba? Na Allah ka yi haƙuri zan gyara. Ba magana ne haƙuri ba ne. Wai ke kullum ba za ki iya canja kanki da kanki ba, sai dai ni kike so ki canja ta hanyar bani haƙuri? Shikenan naji. Yanzu me kike dafa mana? Indomie. Ai kin ji irinta. Wai dan Allah dan Annabi. Maryam, kullum a gidan nan sai mun ci wannan abin ne? Ba mu da kayan, ina fa da kayan abinci da na siya kala daban-daban aka aji. Misalin da ba za a dauko wanda zai gina mana jiki ya rike mana ciki ba a dafa sai wannan abin kawai. Kin ga ni yanzu dan Allah in dai ba a ga in dai wannan abin baki dora shi ba ki cire ki je ki dauko abincin da zamu ci ya tsaya mana cikin koshi. Ba na son sa gaskiya. Ke ban ga kin zuba naki ba. Na koshi. Kin koshi? Currently switched off. Please try again later. Hello Aisha. Da Allah zai kai ni asibiti tana shirin ta ɓaci. Maryam ki ɗauki shawararta, ki gaya wa Alhaji Bala ko ke wace ce. Na san yadda yake son ki ɗin nan zai fahimce ki. Maryam Inusa. Ki je ba komai zai zo da sauƙi, kin ji? A waje kai. Yanzu na mijin naki. Yana cin wajen sabgoginsa. Ok, mai sabgogi ne kenan. Ikon Allah. To sakamakon gwajin ya nuna kina da juna biyu? Shi yasa na so a ce yana nan domin ya ji matakan da ake bi wajen renon cikin mace mai sikila. Ka fahimtar da ni daidai gwargwado in na je gida zan fahimtar da shi. To Maryam kin kasa fahimtar da shi yanzu zai kula da ke ne? Na ga rahotanninki na baya ya nuna ciwonki yana yawan tashi. Likitan ɗawainiya ta ce ta karu. Amma dai yanzu kin san dole ki rage wa kanki ɗawainiya ko? Na sani. TM number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. A bayan zuwa da a kashe yake. A kashe take ko? Assalamu alaikum. Kalla agogo. Karfe nawa yanzu? Alhaji dama. Dama me? Ba na buƙatar in ji wata magana a tattare da ki. Yaushe ya kamata ki da gida? Amma kin je wajen ba tare da na sani ba. Karfe 7 har da mintuna sannan zaki dawo? Wannan rainin hankali ne. Ba na buƙatar jin wata magana a tattare da ki. Abba ina kwana? Na gajiya. Bayan gajiya na shi. Aisha ce kawar Maryam. Kacin auren ta kawo ne? A'a, ta zo ne dama akan laluran Maryam. Larura? Ta me? Abba ina ga ya kamata a gaya mijin Maryam tana dauke da ciwon sikila saboda ya rinka sauƙaƙa mata wajen ayyukanta. Kuma gashi tana dauke da juna biyu. A iya sani na baki aure ba.
ta yaya za a yi kisan laruran masu aure? To amma bai sai a karɓa hanzarinta ko? Mijin yarinyar nan yana bakin ƙoƙarinsa. Me za a faɗa masa? Allah ya fi ka wallahi. Lafiya? Alhaji yau kai ne da kanka? Wallahi ne da kaina. Mai ɗakin ce ba ta jin daɗi? Na ce yau bara in zo mata sayayya da kaina. Ai kuwa na ganta a asibiti. A asibiti? To Allah sarki. Aiwa. Yanzu haɗa mun abubuwan da ka saba haɗa mata. Okay? Ce amma ba damuwa. Asibiti. Wanne magani ne wannan kike sha? Ba na jin daɗi ne ɗazu na je clinic. Kar fa ki raina min hankali. Ni ba wawa bane. Na san abin da nake. Ba ni maganin. Gasu. Gasu mana. Wace irin cuta ce gare ki? Wacce ba kya so da sani? Ko baki ji ba? Magana ke miki. Da Allah ka yi haƙuri. Anur, ku zo mu tafi. Na sai muku abincin da za ku ci. Ku je makaranta da shi. Ga abincin nan na dafa. Mu je. Ina so ki sani daga yau kofar ruwa ba na so ki dafa mu a cikin wannan gidan. Kin ci abin da na gaya miki? Maryam, zan yi haƙuri idan kika kai min gaskiya. Ba na jin daɗi ne. Na je asibiti kuma likita ya ce. Likita ya ce me? Ki faɗa mana. Ina da ciki. Ciki? Ciki na aihuwa? To banda abinki Maryam, ni na taɓa gaya miki cewa ba na son aihuwa ne? Da kike wahal da kanki, kike wahal da ɗan da yake cikin naki, ni ma kike wahal da ni? Dama ita Maryam haka take da yawan laulayi? To, alhamdulillah mun samu yanzu ta yi bacci, sai dai an samu matsala an rasa abin da yake cikinta. Sai da ne abin ya bani mamaki. Su dama iyayen yarinyar sun san tana da wannan larura ta sikila, shine suka ƙi sanar da ni suka daura min aure ita haka. Wannan ai kamar an zalunce ne, an cuce ni, ba su kyauta min ba. Gaskiya ne, hakan ba daidai ba ne Alhaji Bala. Dan da a ce an sanar da kai cewar tana da wannan larura, za ka ba ta kulawa ta musamman. Ta yadda idan ciwon zai tashi a wata sau biyu, to zai iya ɗaukar watanni ma bai tashi ba. Dokta, ba barazana bane a tattare da rayuwa ta tun da ina tare da ita, ni ma zan iya zama na ɗauki wannan cutar? No, Alhaji Bala, ko kusa ko alama ba shi da wata alaƙa
ta wani ya ɗauka a jikin wani. Sai dai inda matsala take idan genotype ɗinka ya zama AS ne ko SS to za ta iya war 'ya'yanku gaba ɗaya su kasance suna da ɗauke da wannan ciwo na sikila. Subhanallah. To, ni dai duk da ake dai ban taɓa gwajin sikilan ba, amma wannan ka tayar min da ƙaimun cewa ne ma zan je in duba in sa a duba ni domin a tabbatar daga yanayin yadda genotype ɗin nawa yake don in san shi. Shi kenan. Likita na ji daɗin wannan bayanan naka. To gashi nan. Ai wannan sakonka ne. Gashi. Sakamakon ka zalunce shi baka bashi abu a bayyana ba. Ka bashi yarinya da lalura bai san waye aura ba. To ga irin ta kan. Kaga ta leko ta koma. An zalunce shi din. Kar ki gaya min maganar banza. To an gaya muke abin nan kuturwa na bashi. Wannan ai wulakanci ne. Dokta, ni ba na so ku cika ni da tsoratarwa. Ya kamata ka faɗa min menene abin da kake so ka faɗa mu. To, abin da nake so ka fahimta, har yanzu dai kana kan hanya. Ka san da yawa mata in suka zo haihuwa, sukan ce suna jin zafin haihuwar. To, ka kaddara daidai misalin kamar yadda ita ma mai ciwon sikilan take ji. Shawarar da zan baka ana, ku yi wa yarinyar nan uzuri, kai mata uzuri, kar ka yi saurin aurar da ita, ka kuma ba ta lokaci domin mace ce wadda take da buƙatar kulawarka musamman ta fannin auratayyarta. Tana buƙatar ka sama mata miji mai hankali, mai haƙuri, mai sanin ya kamata. Kai, Dokta, na gode. Magana ta gaskiya na jima ina cutar da yarinyar nan Maryam. Allah ya ba ta haƙuri.